Dogo kai Duka bindigojin magazin ku aje na uku da na hudu akwai oke akwai extra kenan magazin akwai safiya ne ko babu akwai safiya ko akwai safiya guda daya ya huce ma haka ko safiya suna da yawa ina zuwa ta daure karba masa karba ta ya shi dauda amma akwai gaji ya kawai hankali ya sama yawa da ya tofa wa bindiga an sama na yawa kuma da kanta eh ko sallah Okay. Ask them on the government. Magazine. Yara, Bushi. Cut for you. A carbon of my neighbor. Eh, Mother, my bonnet, touch you. I'm not a tuna. Bamu Kakui. Good one, I can come up. About carrying a lot of money. Burner bale tashi ban Allah ya da. A dole yau tare mana duba to. Wutakin ko ba fa a kula da gefe fa. Takin ko ba fa. Na tuba da biyaru. A kula da gefe na sosai. To hankali ba. Ko ya faɗi duk zaman LG. Wannan kuma ga dole. Ya zuci. Kai. Wannan mene? Tukunya abinci ne ko? Kada biyu baya haska da kifa. Dukan ko karba ba yanda ya dauka ne. Gashi? Yawa. Yara. Kana wallahi kace yaro. Dan jara. Ya. Ko yaji duke. Kai. Adam. Allah ka ba mu sha'a. Karka buga dan biyu. Karka buga. Kawai. Aure ne. Abaji ka karwani ya kara. Ya fara buka ba. Ko dinga ku yara baba ni zo mana da yara ka zo nan ka haska mana nan wajen kallo sa baba ni kallo ku kula bindigan ka ka huta ai sai dole sai an kula ta dan gari kana kulle kun da ka rike dai ku ya yake zalige ni so duban guda biyu ko dauki dai ka hada da ba wace ce ba ta yi wannan maka hankali ba kai ko wanda kai wannan ba cike ke ba hada mana wannan hada abu karibu da wannan hada mana wannan adam hada wannan baya aiki kai ba ki wannan ban so ga ko ko shi wannan ba ta aiki kar ka buga duba mana nan wajen kar ka buga ka duba ko akwai guda ko a toshe ne za ta saki a daura kar ku buga kai gaggawa kana buga so kai kai lilan daure nya